sa masa algaita ya ji abin da dari da bai ya ga wuri na zauna sannu ne barka da gida mai gidan na da tsara sayyidi na ali zarauki ya halifa rasulallah izini na ke nima don wuce gwamma tula ke Allah mun ce ma har masoyan da su ma salamun alaiki garima ta riga bandiyya salamun alakar ziya dai da rama a suma salamun alama duba dai da rama da diya binka mutum da tiya ba kuma asirarin na shaishiya mai gidan da isassu amira shugaban shugabanni nasira jami'ar kudin kawo azima mai kasar mai hussein martuna mai muhammadu rasulallah kasa ta su ce sama ta su ce sayaya Moti mana su ma'aikar tare na wuce zamani da sashen kudade ta kuje zuwa shirin gadi da rauni alba madu kubar raba kyauta bayan kai kuma wurin ba ku sai ta bai tutun da na ina na karanta Allah ka gada da mata in ne kunkuri ciki ka farta mun dukkan aikanci na yawaita na kare gudu ban gaba soyi ba ta ci ga Allah ka ban gaba cuciwa ko alaji na sai gabe kaiwa wannan annabi ban gairi ne ba ka bai rubani yana kowace ya jirgin da ya wuce sauran kata ya kuma duniya Allah ta kata bautan gungina ana yaya data shi ne annabin da ya rubuce shirka bautar kan mana mace ya gabata ya cinye yahudi ya kama da tsara ya ci mana abin su ba ke ne saura ya ce har garin su sai ke gudun tsira ni ba ta gidan bari na ce gashi nan a makon gashi nan a madina yan san isa yan san su da kuma mara kunya ne su dawo gashi nan ana suke sakari ya rasulallah sai ka sa gaban gaba mai mamaki da jama'a gaba ka so hauka ya rike mai kure wanda zuciya da kanka take soki yaya zagi ne kirgar kwamfuta wanda ke kira kana hausawa wanda babbasa kana budewa ko ba tambaya kana badawa ko mai ya mutu yau ba ni da kowa tunani na ya wuce kai ne mafita ta sarki na bada an sauro koda dan zama ke bada ko ba ka nake an tare na kake kowa ta rike ce ka ya baki rage dan uwa suna tuture rage duniya suna so tunka ga kuma zuciya tana sassarke ni buɗin da take jinsi su wuta ga zafi na san kana yi bincara ba da sahibi abokin yi hira kullum yan uwa suna yi mai kyara ga cuta na san ka yi kanta ga kuma yan uwa suna wata damata ga cuta da ni da ci mun yorata ya mace ina yaran tata ba tare da ba ta gyara ta kullum in na zo tana nan rashi na wannan annabi ci na barauta ni shajiran mayaka albarka
sanar samun lada gargaba za mu dubu za gaba kan baba ya rubuta sulata ya karkata ta ina wadatar ina musa ina amfani ina mutuwa ba sa da ya fiye sun musu shin hanyar musama wajen tilawa daya wanda ba shi da tsari zargin kaina yaya zan yi ne inda kauta tare da duka uban makusanta aljanna kake wa kowa kyauta tun daga duniya kake tara mata da mai arziki uban maziyata ta kama da kyau uban makusanta nan ne zan tsaya ba ga iyalina don ne ga gaban batun hutawa halifa ba da ne da ne ne kuma zauna lafiya na fana tuba sannu ba larabe na muke na yi yadda Allahu Allahu la ilaha illallah Allah Allahu Allahu ya Allah Allahu la ilaha illallah ya Allah Allahu Allahu